authenticity, validity, legitimacy, and truth or otherwise of the viewpoints expounded by Sheikh Abdul Jabbar in his various contentious preaching and writings regarding Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his companions, and some notable Islamic scholars of high repute, with proof from the Quran, prophetic hadith, and other widely accepted sources of Islamic knowledge and jurisprudence. Cewa manufar wannan zama da za a yi, wannan munazara ko muhawara da za a yi, ita ce a tabbatar da wato gaskiya da inganci da dacewa da haƙiƙa, haƙiƙanin wato gaskiyar irin wato ra'ayoyi da Sheikh Abdul Jabbar yake bayyanawa a wa'azinsa wanda ke cike da wato ainihin misali husuma da kuma a rubuce-rubucensa wanda yake yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma manya-manyan mashahuran malaman musulunci waɗanda muke ganin girmansu baki ɗaya, kuma waɗannan bayanai na tabbatar da ingancin irin wa'azin da Sheikh Abdul Jabbar yake yi za a gina su ne akan doron nassoshi na Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan wato littattafai waɗanda muka yadda da su marja'o'i ne, wato makoma ne ga kowane mai bincike na ilimi a musulunci, wato wajen tabbatar da gaskiya da kuma wato abin nan fito da haƙiƙanin ilimi sahihi. Sannan ƙa'ida ta biyu, that the contentious viewpoints, a points of view or statements made by him must be clearly identified, itemized and read to the two parties in the debate to allow for logical presentation and coordination. Cewa waɗannan bayanai da Sheikh Abdul Jabbar yake gabatarwa waɗanda suke cike da wato ainihin misali husuma za a fito da su a fayyace, za a yi bayanin su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, kuma za a karanta ma dukkan janibobin guda biyu kowa iji, komai a fayyace, saboda a samu gudanar da wannan tattaunawa a kan tsari. Abu na uku, that each side to the debate should be given fair and equal opportunity to present and defend its point of view. Dukkan ɓangarorin guda biyu kowa za a yi mar adalci wajen ba shi cikakkiyar dama irin wacce aka ba ma ɗan uwansa wajen bayyana ra'ayinsa da tabbatar da hujjojinsa. Kuma a wannan gaba zan yi bayanin cewa yadda zaman zai kasance shi ne kowane ɓangare za a ba shi minti goma. Na'am? Ban ji ba? Okay, to shikenan. Na hudu, that authoritative, acceptable and clear evidence must be presented by the debaters to prove or support a claim. Cewa wato hujjoji waɗanda suke ingantattu kuma karɓaɓɓu a wajen duniyar musulmi su ne masu muhawarar nan za su gabatar kuma su gina bayanansu a kai. Ya kamata mu jalayi a ƙarƙashin cewa hujjoji ingantattu kuma waɗanda suke karɓaɓɓu a duniyar musulmi. Na biyar, that accuracy while referring to or quoting authority, Quran or hadith, etc., must be observed by the debaters. Wato dole kirdadan daidai itqani na nassosin Qur'ani da hadisi, dole a kiyaye itqani wajen karanto ayar Qur'ani da kuma nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanto aya ba tare da lahani ba, a karanto aya ba tare da wato cakuɗa ayoyin Qur'ani ba, sannan a karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda suke, kamar yadda suka inganta a littattafan hadisi. Abu na shida, that parties to the debate
must exhibit high sense of decorum, decency, respect and regard to one another in their presentations. Cewa duka bangarorin nan wajibi ne ba ya kamata ba. Wajibi ne su kula da mutunta juna, kuma su kula da mutuncin kansu, kuma su kula da girmama juna, sannan kuma su kula da wato ainihin misali dabi'u na nagarta wajen gudanar da muhawarar su. Kuma anan za mu tabbatar cewa duk lokacin da abokin muhawara yake bayani a cikin lokacin da aka bashi, ko yaya kaji ya faɗi wata maganar da ta sosa maka rai ko ta yi maka ƙaiƙayi, lallai ba za ka katse shi ba, ba za ka sa baki ba. Kuma idan aka samu wannan, mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci ya san dole a yi horo a kai, domin ba za mu bari husuma ko hayaniya ta faru a wannan zama ba. Muna so a gabatar da komai cikin nutsuwa, kuma ladabi ne na zama a musulunci da tattaunawa da muhawara, cewa babu muqata'a, cewa wato dan uwanka yana magana ka saurara, duk yadda ka ji ka saba akan wata magana kana da lokaci, za a baka lokacinka. Sannan abu na takwas, that the allotted time for each speaker should be stated before he commences and will be notified and stopped as it expires. Cewa lokacin da aka yanke ko aka sahale ma kowane mai magana, za a ambata masa lokacin. Kuma kamar yadda na yi bayani a yadda aka tsaro, kuma ina jin an gabatar da takardar tsarin gudanar da taro ga kowa, malamai da za su gabatar da tambaya ga Sheikh Abdul Jabbar za a ba su minti 5 su gabatar da tambayarsu. In sun gabatar da tambayarsu gare shi, za a ba shi minti 10 ya gabatar da amsar da zai bayar akan tambayar da aka yi masa. Idan ya ba da amsa a cikin minti 10, ga timekeeper nan yana kulawa, yana kiyayewa, sai kuma su bangaren su a ba su minti 10 su yi tsokaci akan amsar da ibayar. Baicin wannan kuma za a kuma komawa kan Malam Abdul Jabbar, a ba shi minti 5 ya yi ɗauraya akan wannan abin da igudana, sannan kuma a kuma komawa ta kansu, su ma a ba su minti 5 su ma su yi ɗauraya akan abin da suka gabatar ko akan abin da ya faɗa. Wannan shi ne tsarin da za a gudanar da wannan taro. That the moderator at the end of the debate shall announce his verdict on the debate or dialogue based on the veracity of the participants' arguments and proof of evidence presented. Cewa shi mai gudanar da taro, mai shugabantar taro, wato ni da nake jawabin nan, Allah ya mana taufiki, a ƙarshen kowace muhawara zai gabatar da wato hukuncinsa akan abin da it gabata na ingancin bayanan da masu muhawara suka gabatar, gwargwadon hujjar da kowannensu i gabatar. Abu na 10, decorum and conduct of the discussants of observers, respect and strict obedience to the coordinator and moderator. Respect and honor must be accorded to all. No personal attacks will be allowed. Cheering and all forms of reactions from the audience are not allowed. Wato dole ne mu kiyaye mutunci da mutunta juna, mu kiyaye girmama juna a gudanar da wannan tattaunawa. Kuma shi wanda yake jagoranta ko shugabantan wannan zama, wajibi ne a bashi girman da Allah ya bashi, kuma sannan wajibi ne masu muhawara su girmama junansu. Ba a yadda da wato sara ko zamba ko ɓatanci ko aibatawa ga wani daga cikin da yake musharaka a cikin wannan muhawara ba. Duk kalma ta ɓatanci ko cin mutunci ba mu yarda da ita ba, ba za a yarda ba.
ya kamata wajibi ne mu girmama junan mu dukkanin mu musulmi ne kuma mun zauna anan dukkanin mu a saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya wajaba mu ladabtu da ladabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam Allah ya sa mu dace abu na 11 yauwa wani bayani mai muhimmanci shine babu zuga babu kirari daga wajen masu sauraro ba maganar ayi kirari ko ayi wata zuga ko ayi wani abu da wai zai nuna shajja'a wani bangare ba a yadda da wannan ba a nuna cikakkiyar nutsuwa sannan babu wani abin da za a yadda da shi na nuna wato tasirin tuwa da jawabin da wani yayi daga wajen masu sauraro all others in attendance shall be mere observers and shall have no voice during the discussions duk wanda yake cikin nan to dan sa ido ne in banda waɗannan malamai da shi Malam Abdul Jabbar da kuma waɗannan malamai guda hudu za su gabatar masa da tambaya duk wanda yake nan ya zo ne don ya sa ido ba wanda yake da kalma ba wanda yake da izinin furta wata kalma na 12 each topic will be allocated a total of 30 minutes for discussions bayanin da na gabatar amma don jaddadawa to be split into 10 minutes first and then 5 minutes for each side na 13 na karshe multimedia not exceeding 5 minutes will not be counted part of the time any extra minutes will be deducted from the side of the discussant playing the media discussions will be paused and compensated in cases of any technical failures or interruptions etc summary of 10 minutes from each side will be allowed at the end of the discussions wato abinda ake nufi za a ba da damar yin amfani da kafofin sadarwa watakila ko shi Malam Abdul Jabbar ko ɗaya daga cikin malaman nan zai so ya gabatar da wani cassette na audio ko ya gabatar da wani video na jawabi da yake jin dan uwansa yayi da yake so ya kafa hujja da wannan jawabi to shine ake cewa wannan damar ta gabatar da audio ko video za a bada dama ta minti 5 amma duk abin da dore akan minti 5 wajen gabatar da wannan audio ko video to za a yanka daga cikin mintunan da aka bashi ma'ana kowa an bashi minti 10 ko ba haka ba to amma in ya ta san magabatar da audio ko video to za a bashi minti 5 dan i gabatar amma yana kaiwa minti 6 to minti 1 nan minti 10 sa ya koma minti 9 ina fata an gane wannan gare gare to Allah ya datar da mu wannan shine karshen wato waɗannan ka'idoji kuma dama an riga an gabatar shi MC ya riga ya gabatar da jawabi cewa ko mai girma commissioner ne cewa kowa i kashe wayarsa ko kuma isa wayarsa a silent sannan ba a yadda da amsa waya a cikin wannan zauren ba in mutum yana da buƙatar amsa waya kamar in ya sa wayarsa a silent to i tashi sadab sadab i fita ije ya amsa wayarsa a waje in ya gama ya dawo kuma wannan in fitar tasa ba za ta tada hayaniya ba misali in mutum yana can kuriya kuma wani daga cikin masu jawabi ina cikin jawabi i tashi ana ta kokarin matsa masa a tura kujera ta yi kikikiki da sauransu ta ji hankali gaskiya ba za mu yadda da wannan ba dan haka wato in ba lalura ta kai lalura ba don Allah mu yi kokari hatta wayar mu daure saboda girmamin manzon Allah
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya datar da mu wannan iyakar jawabi akan ka'idodin da za a gudanar da wannan zama kenan. Akwai timekeeper wanda agogona hannunsa kuma ƙaraurawa tana hannunsa. Ana ba mu mutum lokaci, lokaci na cika kamar yadda muka faɗa. Masu gabatar da tambaya minti 5 dan gudanar da tambayar su, sannan kuma sai a bada minti 10 ga Malam Abdul Jabbar, sannan sai a koma kansu a kuma ba su minti 10, sannan sai a dawo wajen Malam Abdul Jabbar sai a bashi minti 5, sai a kuma komawa kansu a ba su minti 5. An kare wannan wato misali da'irar wannan zangon, an kare sai a shiga wani zango. Ina fata an kiyaye, an sauraro, ina fata an kiyaye. Allah ya mana jagora. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, yanzu shi mai kula da lokaci timekeeper zai gabatar da kansa, kuma dama an riga an yi bayanin ka'idar lokaci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa neman sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar da ka'idodin wannan zama, minti 5 za a bayar saboda amsa saboda tambayoyi, sannan za a bawa shi Malam Abdul Jabbar minti 10, sai kuma a dawo kan malamai a ba su minti 10, sai kuma a koma kan Malam Abdul Jabbar a bashi minti 5, sai a dawo kan malamai a ba su minti 5. Wannan shine lokacin da za a bayar akan kowace gaba da aka zo ta wannan tattaunawa. Da farko in za a fara, zan buga ƙararrawar so ɗaya, idan kuma lokaci yayi zan buga ta so so, kuma idan har aka buga na jan hankali ga mai magana ya saurara kada ya ci gaba da tattaunawa saboda lokacinsa ya kare. Assalamu alaikum. Sunana Said Tahir. Assalamu alaikum. Magana da mai kiyaye lokaci yayi cewa idan aka buga ma ƙararrawa so biyu din nan wajibi ne ka tsaya. Na ga wannan magana ta tabbata. To yanzu za mu koma kan waɗannan malamai da za su gabatar da tambayoyi ga Malam Jabbar. Abinda muke fahimta shine tunda ku hudu ne, gaba ta farko mutum ɗaya ne zai masa tambaya, a wannan gabar tsakaninsa ne da shi kawai, babu wani wanda zai sa baki daga cikinku, haka ne? Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda muka je mun hada a wannan waje dan bada kariya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma neman bahasin wasu sibofi munana da ayyuka waɗanda suke munana da Malam Abdul Jabbar yake faɗarsa a cikin karatuttukansa da yake gabatarwa yau da kullum. Abubuwa ne masu ɗimbin yawa, kuma abubuwa ne masu munin gaske, matukar gaske. To tambaya ta kai tsaye shine, a cikin karatunka Malam Abdul Jabbar ka sifata annabi sallallahu alaihi wasallama ko aurensa da Nana Safiya cewa fyaɗe ne ya yi mata, har ka faɗi lambar hadisi a cikin Sahihi Muslim 1365 da 1428, ka ce a wannan gurin fyaɗe ne ya yi mata, ka ce manzon Allah ya shiga Khaibar tsirara. Abu na uku ka ce manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta. Abu na biyu ko abu na hudu ka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace, wanda zan neme danna sauti da danna mu sauti na daya. Da gode da kike. Ya yi da
take mace dan ya kwanta da mijinta mun shige da shi tsarara duniya tana bukacin ya yayi ta baya wannan abun ku addini ku aka yi ke da shaddanci ke to wannan abu na farko kenan wannan audio na farko kenan wadanda ya faɗi wannan abuwa kowa ya je da kunnan shi zan nemi danna ya danna min na biyu yanzu da kadini ba shi bane wannan abinda muka ji ga tambayoyi na kamar haka ina son Malam Abdul Jabbar ya kama wannan fiade din a cikin Sahih Muslim a cikin hadisan da ya ambata sannan abu na biyu a cikin wannan hadisan da ya ambata ya tabbatar mai inda aka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace sannan abu na uku ya tabbatar mun cewa ina ne aka ce manzon Allah ya shiga saibar tsirara sannan abu na hudu ya tabbatar mun cewa ina ne aka ce manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta a cikin wannan wurare da ya ambata su ne tambayoyina yanzu za mu buƙaci Malam Abdul Jabbar ya gabatar da amsoshi ga waɗannan tambayoyi da aka gabatar gare shi to abinda na nema minti ɗaya shi ne ƙaran nan kamar da commissioner ya faɗa an ayyana laifukan da na yi wanda a kansu gwamna ya gini su ya kai kotu su aka ɓata sunana da su a gari ina ganin ba adalci ba mu shiga wani abu ba a fara tambaya ta kan wannan laifukan da aka kai wa gwamna aka ce na yi aka ce zagin annabi ne kuma yanzu a zo da wasu daban waɗancan sun yi nisa wannan yanzu na jita duk da ina da amsa ta amma a yi adalci waɗanda su aka kai kotu in an je kotu yanzu su za a tarar da su aka rufe masallaci na su aka kai wa gwamna ya saurara su ne yanzu a nan duk gari su aka ci ya kamata a fara da su sannan a zo kan wasu banda matsala amma a faro da wanda aka ɓata suna kai sannan a zo kan wasu Malam Abdul Jabbar tunda ka yadda waɗannan kalmomi ka ambace su kuma malaman nan sun nuna ba su gamsu da irin fassarar da kai ba saboda kada a maida hannun agogo baya ni ina da imanin cewa waɗancan abubuwan da ka faɗa ɗin za su zo a cikin tattaunawa da kai zai ka bada amsa a kansu shi gaba ɗayan hadisan khaibar bisifa amma fyaɗi auren dole kwaye cinya kashe miji mace a dare da auren matarsa washe gari duka Anas da kansa ya rusa su babban dalilin na ƙaryata su kenan kuma ƙaryata rusa sun nan hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Bukhari da Muslim cikin musnad na Ahmad bin Dan Hanbali in aka duba 12409 za a ga Anas yana faɗa a wata riwayar hadisi sai bisa sharaɗin Bukhari da Muslim cewa ishi mijin nan nata da ya ce an kashi da
daddare annabi ya aure matarsa da safi bayan kuma an zo gun aurenta da annabi inda yake faɗa wannan duk abubuwa da ya tattuka da warware akai annabi yake cewa da ita idan kin ga dama in bacci ki koma gun mijinki in kina shi a wasa in kina son zama da shi in ni kike so ki aure ni wannan ya rushe duk hadisan gaba daya yana musnad 12409 jiya zami da wannan riwayar duk abubun da ya faɗa yake ne su ne akan ne an kashe mijinta annabi ya duk Buhari haka ya maimaita Muslim haka ya maimaita amma gashi mun san malamin Ahmad dan Hanbali na ce kuma bayan an zo da ita za a yi auren annabi na ce in tana buƙatar mijinta koma gunsa to ya aka yi haka ina ganin Malam Abdul Jabbar hadisi ne riwayar Muslim aka kawo kuma sannan da fasare-fasaren da kai akan hadisi shi a mu mu tsaya akan hadisi ina zuwa bana so ni ne shiga muhawara da kai shi yasa nace bana so mu yi muhawara ai ni a matsayina na moderator dole ne abin da yasa na so a ba minti ne ke nan da farko domin me adalci aka ce za a yi to shikenan ya sare yadda mintunan sa sauran mintunan sa kenan shi moderator da aka kawo shi a ciki an ba shi wuka da nama kamar alƙali ne idan aka nada alƙali aka rantsar da shi in yana kan kujerar nan ta alƙali duk abin da aka ya dama haka za a sha to muna zuwa alagati mallan ka tsaya mu gaya maka wato adalci muke nema an yi maka tambaya kana da minti 10 duk abin da kake son ka faɗa minti 10 nan ba za a tsaya da kai ba sai ta kai tambayoyin da aka yi maka su ya kamata ka tafi kansu maganar da ake suke cewa a hadisin kai amfani da lafazin fade kai amfani da lafazin kaza akwai su akwai inda aka ce su ya kamata ka buka daddage eh gashi ga inda wani yace ga kaga an wuce gurin saboda kar mu tsaya mu ta da wurura mutane ma mu rasa abin da muke ciki dan haka akan gurin ka kake ka ci gaba da minti 10 kada shi moderator wato gaskiyar magana a ce an ban minti 10 an jero mas'alolin da kowace ɗaya ta hakikinta aƙalla a bashi minti 20 aƙalla yana buƙatar ba da amsa takaitacce da aka ban shin hadisin nan da ya rushe waɗancan akwai ko babu shi kuma aure babu sadaki ka sawo mace sharadi wanda ba za ta iya cika shi ba sai dai mika maka kai me sunansa sannan akwai riwaya sahihiya cewa annabi ya yi sadaki yana littafin nan boye ta suka kuma sadakin nan ma ku yanga ce ya ba da ita sunanta a maisun ya ba da ita sadaki ga nana safiya kuma riwaya ce safiya sannan a cikin muslim din nan riwaya tana nan da buhari take nuna a banu qurayza da suke cikin madina aka kama nana safiya ba a khaibar ba mil 5 daga masallacin annabi zuwa gun da aka kama ta wannan hadisi yana nan tabbatacce a bani qurayza dan haka hatta usulubin Anas gumbatin yakin haibar din yayi amfani da kalmomin da bani qurayza kai shine kakkashe matasa da suka ce annabi yayi su 700 yayi yanka su ya jefo kalma tana Buhari Muslim sai gyara ta saboda ya gane ta koma Madina shine annabi yayi yanka su ya kakkashe su wannan kisa da aka ce suka kirkira shi ma ba a yi ba a banin Qurayza aka ce annabi ya yayyanka duk wanda gashi ya tsira a mararsa amma ba a Khaibar ba kuma yana cikin su Buhari ya rawaito shi lafazan yana ambatar kashi mutanen Khaibar wanda a Qurayza aka yi Muslim ya gyara daga qatal ya mai da shi qital amma duk riwayoyin duk hanyoyin min qatal ahli Khaibar suka ci da ya gama karkashi banin Qurayza afwan lamma faraga min qatal ahli Khaibar kaza kaza ya ci gaba to wannan qatul din Buhari sai Muslim sai gyara mana shi qital sai mu ne yaƙin su domin Khaibar yaƙi akai ba wanda aka she sabarin a Khaibar ko mutun da wanda dai aka kirkira annabi ya yanka matasa 700 ba a yaƙi ba a banin Qurayza ne a lokacin Khandaq yaƙin gwalalo shekara ta 5
wanda su suka tattaru suka tabbata duk wancan abu an kirkira ne da ba ta mace uwa uba farfar riwayar da suka kawo wanda ya tsallake abinda Anas yake faɗa cewa ai haibar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa a nemo mai hadimin da zai masa hidima aka nemo shi annan ya fara sanin Annabi bai san Annabi kwata-kwata ba sai a tafiya Khaibar amma ga riwayoyi a Muslim a Bukhari suna ta maimaituwa tun zuwan Annabi nake mar hidima har wafatin sa shekara 10 Khaibar shekara ta 7 aka yi ta kenan bai je gaban Annabi sai shekara ta 3 waɗannan riwayoyi suka tattar suka nuna waɗancan kalmomi ana nufin ba ta Annabi ne ni kuma abinda nake korewa ma'aiki waɗannan zantuttuka wanda da kansa yayi ta karo Nana Safiyyar nan da yace Annabi ya aure ta ga yadda aka yi mata tilas ya karbi babu sadaki ya aure ta yana nan a Bukhari cewa a Usfana aka kawo ta kafin haibar da shekara ɗaya so haka yadda aka bada aka takkace zancan kuma wannan rules ba a ban suna duba ba balle in zan da tsatsara amsan nan shine yasa dole in dinga tafiya to the point direct hadisan haibar gaba ɗaya ta sunan ne ba wa ɗaya da ya inganta da haka wanda zai tauna da ni ya fara ma tabbatar da hadisan sannan mu zo mu rigima kansu da anan aka faɗa hadisi da ya tabbata to ni ko ina da dalilai barkatai da suke cewa gaba ɗaya Anas bai tabbata ka haibar ba a yi ta da shi ba kai Annabi bai san shi ba ma sai an tabbatar da wannan sannan a zo a yi maganar waɗannan hadisai cewa na keta riwayoyi na musa su to za mu koma kan shi wanda ya gabatar da tambaya ga Malam Abdul Jabbar Dr. Rabi Umar Sani Rijal Lemu ya yi tsokaci na minti 10 akan amsoshin da Malam Abdul Jabbar ya gabatar Bismillah da farko dai waɗannan tambayoyi su ne abubuwan da aka yi wa hukuma akan su aka yi kara ba wasu ba ne daban na biyu kuma tambayoyin da na yi wa malam bai amsa ko ɗaya ba a nan mun ji sautin shi yana cewa bal rawa sahibul asaihi sani anna zawaja safiya kana ghtisaban bi darajatul ula duk mai jin larabci zai bayyana cewa ma'anar jumlar shine mafi inganci na biyu wanda yake nufin muslim ya rawaito cewa auren nana khadija fyaɗe ne darajar farko kuma har malam ya bada namba ya ce namba ta 1365 da namba ta 1428 wannan bayani yake ciki to abinda nake nema a nan malam ya zo ga muslim a gabana da wannan number a buɗo hadisin a karanta a ji inda muslim ya rawaito cewa faɗi ne a darajar farko sannan maganar shi na cewa korewa yake ai ba za ka kore abinda ba yi ba sai ya tabbata in yanzu ya tabbata imam muslim ya rawaito wannan magana ya faɗa sai ka zo ka kore amma mu yanzu muna ma ja cewa bai faɗa ba in ya faɗa a nuna mana idan an nuna mana sannan maganar korewa za ta zo maganar cewa manzo Allah ya yi aure ba sadaki wannan kai da kanka ka warware kanka da kanka a nan ka kuma ce ya bata sadaki ka kuma ka zo ka ce mun ce ya yi aure babu sadaki wanda manzon Allah bai wannan aure ba sai da sadaki da ruwayoyi a kafin wannan cewa duk abinda za ka ban hujja da shi bana buƙatar ka ce a Bukhari ko a wani ga littafi ɗauko buɗe karanta bakin ka fassara shine abinda za a yi yanzu dangane da abinda ya shafi maganar sadaki cewa manzon Allah ya aure Nana Safiya da sadaki ba wai bai aure ta babu sadaki ba shine mu duba waɗannan littattafan na farko littafin da za mu fara dubawa dangane da wannan mu ɗauki riwayar da shi malam ya faɗa cikin sahihi muslim 1365 malam buɗo mun gurin afuwa shi ne ko da biyar za ga na sa takarda a wurin na sa takarda a wurin gata nan gashi nan in ba shi wanda ya sai muslim annan nawa ne speaker ba za ta bari ba in daga bari a dauki gurin amma ga rakamin hadisin ga abin da ya fara a cikin riwayar hadisin ga abin da ya zo a ƙarshen hadisin yake cewa
mai riwaya yake cewa wa ataqaha wa tazawwajaha faqala lahu sabitun ya aba hamza ma asdaqaha manzo Allah ya yantana na safiya ya aure ta sai sabit mai riwayar hadisi ya tambaye Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda yace me ba ta sadaki qala nafsaha karan kanta a ataqaha wa tazawwajaha ya yantata ya aure ta wannan a cikin muslim riwayar da shi malam yace a duba kenan idan mun duba zamu ga wannan banda wannan ya zo a sauran hadisi ya zo a cikin musnad na Imam Ahmad wanda gashi a gurina sai dai bazan buda ba saboda akwai abin da nake so in tafi akai saboda da lokaci na sannan wannan abin da manzo Allah ya sayyana Ali yayi shi shi ma ya tabbata a cikin littafin musannab na Ibn Abi Shayba gashi nan musannab a waje na dan duba musannab na Ibn Abi Shayba ba shi bane na zaka duba ya zo a cikin musannab na Ibn Abi Shayba abinda yake gwada maka sahabban manzon Allah sun fahimci fiqihun dake cikin wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan haka su ma sun aikata wannan aiki juz'i na 3 shafi na 461 hadisi ko kuma asar na 1,016,143 abinda yazo a ciki ya kawo bayan ya fadi isnadi sai yake cewa an Ja'far as-Sadiq kenan daga baban shi kala ataqa aliyan umma waladihi waja'ala itqaha maharaha sayyidina ali ya yanta baiwarsa umma waladihi sannan ya sanya yancin ya zama shine sadakinta wannan ya nuna mana manzon Allah ya bada sadaki to dan haka magana cewa bai bada sadaki ba bata ba gaskiya bane in dawo kan tambayoyina in sake maimaitawa malam ka ce Imam Muslim ya rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fadai wa nana Khadija nana Safiya ka fadi number ka buda number ka karanta ka tabbatar mun da wannan abu na biyu ka ce manzo Allah ya sa an kwato masa mace buda number ka karanta ka tabbatar mun da wannan abu na uku ka ce manzo Allah ya shiga Khaibar Zirara buda number hadisin ka karanta ka tabbatar mun da wannan na hudu ka ce ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta bude littafin ka karanta wannan hadisi ka tabbatar da wadannan abubuwa guda hudu in sun tabbata sai magana korewa ta zo in su tabbata ba sai mu gane ba su tabbata ba wannan shine kurin tambayoyi na wallahi a'lam wannan mas'aloli yadda ya zubo su na haɗe su duka duba Bukhari 385 Anas bin Malik na magana kan nana Safiya bintu Huyay haddathani Yahya ibn Abi Ishaq an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam maqfalahu min usfan ورسول الله صلى الله عليه وسلم على راحلتي وقد أردف صفية بنت حيي فأسرت ناقته فسرئ جميعا وتن دكي كاي دي كفدا تو مسلم تانا مغانا خيبر النبي غانتا انا اكا كاماتا انا اكا وانا واقي وي انس دا كانسا غاشي نان مسلم البخاري yana fada kafin khaybar da shekara daya ma tana gidan annabi saboda kai yanzu akwai bukatar tabbatar da hadisin kafin mu zo wannan tafasilu hadisi ne na ƙarya rusashi sai an fara haka sannan mu shiga ciki wannan tambaya da yake to lokaci da nake da shi eh to abinda yake faɗa ya ce wannan maganganu su suka kai wa gwamna ba su suka kai wa gwamna ba ga su nan a hannuna inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali mu'amala ta banza da aka nasauta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba mahukuci a cikin iyalinsa ba yi da tsarin hatta kwanci haka mai da bunsu yake a garki haka ma'aiki ba yi da tsarin haƙƙin cewa bai da haƙƙin adal wannan ita aka kai wa gwamna ita ce ta farko ita ya kamata a fara da ita ita ta ɓata suna a gari ita ta rufe masallaci ita ta kai ni kotu kuma magana dillahi ɗaya ne me yasa za a sauya ta abu ɗaya ne da wannan ake so sai a datso wannan sai ta zama ta farko amma ya kamata mu ban bayan ban ki ban mu je kan waccan amma abin da nake so mu biyo ta inda muka hau wannan hadisi me yasa ne wannan kalmomi da wanda ya min kage ce ni na faɗa jama'a wallahi alazim kishin annabi da kaunarsa suka sani nake wannan wallahi alazim
abinda Bukhari ya faɗa ya fu ba ma guje ba zai ba wallahi sai an bashi hakuri inda abinda malaman nan suka shirye su ga yan su fari mu tambaye ni aina Bukhari yace annabi yana mu'amala kamar ba ma guje da matansa tafi waccan mun kuma ita ka kai gwamna kuma ita ce ta farko da sai an ce masa duba 2563 abinda yake ciki cewa Anas ya faɗa saddana na Zainab binti Jahshi radiyallahu ta'ala ana ta tare tare da manzon Allah annabi ya sallamu kowa riwayoyi masu karwo da juna amma dai mafi hadari faraja wa dakhala albayta wa arkha sitra wa inni la fil hujra cha annabi ya sallamu kowa ya shiga daki da matarsa ni kuma tare da shi da ita ya rufe kofa mu uku ko ba ma guje baya wannan tana Bukhari ita kamata a fara daukuwa ita aka kai gwamna bai dace yanzu a tafi wata wadda bata kai ta ba waye a cikin mu ko ba ma guje ya yadda ya kwanta da iyalansa a gaban wani a tarifin da yau kansa shekararsa 15 yana farkon tashin balagas wanda wannan hadisi na so a ce mun ko babu a Bukhari ko ba haka yake ba a malaman da ake faɗa sharhi 25 na zo da shi me suka ce kai kishin annabi suka ko kishin Anas kuma me ma'anar wannan maganar ya sallamu kowa ni da shi muka rufe kofa baya ga nan in zo in faɗi dalili na bayan inkarin Qur'ani ga wannan innaka la khuluqin azim tana musata sannan wani abin ban sha'awa da mamaki maganar nan gaba ɗaya ba aita ba kuma ina kalubalantar malamai su kare ni hatta isnadin Dr. Rabiu Rijal Lemu da farko dai wannan abinda malam ya kunna da farko dai wannan abinda malam ya kunna bangare kanu kunna na abinda akai wannan wanda muke tattauna tana ciki kuma ina ma albishir wannan ma da ka faɗa din za ta zo da aka kwantar da hankalinka insha Allah abu na biyu yanzu baka amsa min tambayoyina ba tambaya ta nan ba faka bayar alaga fa ta malam 1365 rawa sahibul asahi sani cewa fadi manzon Allah ya wannan matar wannan shine tambaya ta duk wani abinda zamu tafi wancan gefe ba shine abinda muke tattauna ba abinda muke tattaunawa ni abinda nake inkari shine cewa wannan abinda kace fiade manzon Allah ya wana na Khadija baya cikin littafin hadisi balantana a kuri in yana cikin budo ka nuna min ka karanta min gurin ka fassara ka nuna min shine tambaya ta kwace manzon Allah ya nuna min inda yake kwacen ka budo ka karanta ka nuna min shine tambaya ta cewa manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta a Khaibar da ko nuna min karanta gurin ya shiga tsarara wannan sune tambayoyina kuma kowa ya ji sautin ka faɗi waɗannan abubuwa tunda ka faɗa ka ce korewa kake to ni ban ma yadda akwai su ba ka nuna min su sannan a zo magana korewa wannan shine abin da muke tattauna magana cewa manzo Allah ya kwanta da iyali a gaban wani a hadisin da karanta yanzu ma babu ita ba shine topic din ba amma amsa na baka shi ma a yanzu da karanta ma babu wannan lafazin kuna an ce manzo Allah ya saki labule wa ana fil hujra ko wani abu makamanta amma ba inda aka ce ya kwanta gaban iyali amma mu dawo topic din mu akana makallahu tambayoyi na guda hudu ne fiade manzo Allah ya wana na Khadija muslim ya rawaito nana Safiya muslim ya rawaito ga nan ba ka ba mu bude nan ba ka karanta nabiyu manzo Allah ya san kwato masa mace bude nan ba ka karanta manzo Allah ya shiga Khaibar tsirara bude ya karanta ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta waɗannan su ne tambayoyi na su nake tambayar ka akai a matsayina na abokin tattaunawar ka injiniya a sauran mintuna na a sake kunna shi kilim na biyu inda yace barrawa sahibul asahi sani dan kowa ya ji abinda ya faɗa kuma tambaya ta akai dan mu tabbatar muslim din ya rawaito ko bai rawaito ba dan sai ya rawaito injiniya ya isa ka iya nan iya wannan sune tambayoyina kuma alhamdulillah a duk kai wadda akai a yanzu ana mintin karshe ne nawa kai wadda akai malam bai ansa tambaya ko dai ba a cikin abin da na tambaye shi wallahu alam
jama'a assalamu alaikum. Mun riga mun sa mun karanto ka'idodin da za a gudanar da tattaunawa a kan su. Ka'ida ta farko za a ba masu tambaya minti 5 su tambaya, an yi haka. Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya bada amsa. Ya dauki ɗan mintuna ya ce ya bada amsa. Ko ba haka ba, bai cike minti 10 sa ba. Aka koma ya sare da wannan sauran mintunan a karan kansa. Ko ba haka ba, domin babu ka'ida ta cewa in mutum ya sare yadda mintunan da suka rage gare shi za a biya masa. Babu wannan. To sannan na biyu, mun koma kansu an ba su minti 10 su sun ba da amsa. Aka dawo aka ba shi minti 5 na ƙarshe ya yi ɗauraya. Aka kuma komawa ta kansu aka ba su minti 5 na ƙarshe su yi ɗauraya. An gama wannan zama. Amma abin da ke bayyana shi ne duk ƙoƙari da shi Malam Abdul-Jabbar ya yi na kawo bayanai da ya bisa fahimtarsa, kamar yadda yake cewa yana kare wato martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan tambayoyi guda hudu da Malam Rabi Umar Rijiyar Lemo ya yi masa a kan wannan ruwaya ta Sahihin Muslim, duk mai sauraro yana ji ba ni da nake shugabantar taron nan ne kawai nake ji ba, bai ba da amsa a kansu ba. Waɗannan dai tambayoyin za mu je gaba ta biyu. Gaba ta biyu, tambaya ta biyu waye zai yi? To, ka bayyana sunanka da kuma tambayar da za ka gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid Abu Gumaisa. Tambaya ta biyu da nake miƙa ta zuwa ga Malam Abdul-Jabbar shine, akwai hadisi da ka karanto a cikin Bukhari da kuma Sahihin Imam Muslim, inda kace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo tana yin kwarkwasa a gabansa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tace da shi ina sha'awarka, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ice ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bita inda ta buya ya je biya mata bukata irin ta da namiji da mace. Wannan ka fade shi a cikin karatuttukanka, kuma yana cikin clips din da aka aika mai girma gwamnatin jihar Kano, kuma yanzu za a danna domin al'umma su ji waɗannan zantuka daga bakinka. Da haka injiniya zai danna mun na ɗaya da na biyu. A nan ne dai bayani manufar sakara da hadisi na 500 da ta babu ga annabi sha'awarsa take,
kuma yace je kike nemi huce jira ni zan zo in biya miki bukatar ki fa khala ma'aha fi ba'd durki hatta faragat min ajatiha yaje same ta a inda ta kuye biya mata bukatar ta Bukhari da Muslim da babu wannan dan na ku kuke yi wannan sauti kamar yadda dukkanin al'umma suke ji shine maganar da Malam Abdul Jabbar yayi wanda kuma ya ce haka yazo a cikin Bukhari haka yazo a cikin Muslim cewa mace ta zo taiwa Annabi kwakwasa kuma ta ce tana sha'awa Annabi kuma Annabi ya ce ta je ta buye kuma ya bi ta inda ta buyen ya ji ya biya mata bukata ta dan namiji da mace ya ba da namba a cikin sahihin al-Imam al-Bukhari hadisi na 2120 sannan ya ce Bukhari ya dace sunan hadisi ne Malam Abdul Jabbar magana ta gaskiya kaga dan na ake wanda ya nuna tsararren abu ne su da shirin su a ciki ta wasu fada a danna ni ba abin da aka gabata min yanzu na zogon nan kuma din maganganun nan babu ɗaya da za ta gagara nuna akwai su tu illa kawai usulubin minti 10 ka fito da wannan abubuwan barkatai bai adalci ba na ɗaya kenan na biyu ina nan kan kadamina kasar din da aka kai kotu aka kai gwamna a kansa za a tauna wannan babu wannan maganar gashi ya nuna ita ya ce akwai ta ga kasar din da ka dora nuna sako wannan maganar babu ita a ciki gashi wannan da bakar ya hada babu ita kwata-kwata a ciki ba shi aka kai kotu ba ba shi aka kai gwamna ba ba shi aka kai sarki ba ba shi aka bata suna da shi ba na yadda aka kawo komai amma a fara da wanda aka bata suna jama'a su ji ba ni bane na farko nuna maganganun inda suke na biyu in tabbatar da ƙaryawa akai wa Annabi na uku wanda kuma zai tabbatar shi kuma ya tabbatar dan haka ni daga bangare na bazan kuma amsa wata tambaya waje ga kasar din da aka kai kotu ba sai mun fara da shi tukun Malam Kabiru to assalamu alaikum waɗannan sauti da malam aka kunna kowa ya ji ya faɗi nambobi a cikin Bukhari yana cewa abu ne mai wahala ni ba wahala in buɗe wajen babu inda yazo a cikin Bukhari kan cewa wannan mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi masa kwakwasa hadisin da yazo a cikin Bukhari hadisin Anas dan Malik a 2120 cewa Anas dan Malik yake yi wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa innali alaka bi haja kana so ka aure ni sannan gwaya ta biyu wanda ike cewa wai wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da bukata tana sha'awar sa ya ce je kiki buya Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a 2324 wanda kwata-kwata ba haka hadisin yake ba dukkanin malaman musulunci tun daga zamanin da aka yi na ruwaya har zuwa yau babu wanda ya dauko wannan hadisin ifassara shi da irin fassarar da Malam Jabbar kake yi hasali ma shi wannan hadisin yana da kyau mu ji menene mahaifin kai faɗa akan fassarar shi wannan hadisi ga littafin da mahaifinka ya rubuta Allah ya ji kansa da gafara fassara na Ashifa amma gudun lokaci bazan karanto abin da yace ba amma akwai yayanka shakiki uwa ɗaya uba ɗaya ya fassara wannan hadisi kuma zamu danna yanzu al'umma su ji menene ma'anar wannan hadisi ita wannan matar magana yake kan falala
da daraja da tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ce mai matsala a kwakwalwa ta zo wajen manzon sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabbansa, take cewa ya ma'aikin Allah ina da bukata. Annabi sai ya ga ya mutunta ta, ya mutunta sahabbansa, yace je kiki zauna ki jira ni. Yace ta zauna, annabi ya bi ta, da ya bi ta suka tattauna duk wannan lafazin ni ashirin nake na kawo. Akwai shi a cikin Sahih na Ibn Hibban, akwai shi a cikin Musnad na Imam Ahmad, da ragowar littattafai masu yawa waɗanda suka kawo shi. Amma a kunna a ji menene ma'ana hadisi na gabakin yayinsa, idan daga ragowar mintuna kuma sai na karasa. Allahu anhu arwato da sai Allah rasu Allah kare yadda gare shi anna imra'atan kana fi aqali hashi'un, cewa wata baiwar Allah wacce tana da dan wani motsi a hankalinta. Na'am. Wata ta cewa ita ce wato sayyidatuna Ummu Zufara, wacce ita ce mai wato me kuke cewa tsifa me yi wa sayyidatuna Khadija, me yi mata tsifa a lokacin da take zaune da ma'aikin Allah. Ita ce take zuwa ta yi mata tsifa. A to, ba su karasa dai su sun ambaci, da haka ba zan yi wannan gangancin ba. An kuma ijtihadi ne kuka yi shi, to ga shi nan, in kun canka lada ɗaya, lada biyu, in kun kuskure lada ɗaya. Cewa suka yi mai mata tsifa. Mashaka suka ce, mashaka ne mata tsifa, ne taji mata kai. Ja'atu fa qalat inna li ilayka hajatan, tazo shugaba sallallahu alaihi wasallam tace ya rasulullahi ina san ganinka, akwai wata bukata da nazo wajen ka akan ta. Qala ijlisi ya ummi fulanin fi ay tariqal madinati shi'ati ajlisi ilayki hatta qadhi hajataki, saboda irin hikima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, a'di kulli haqqin haqqahu, kamar da na faɗa a baya. A yawan yi zaune da ita a nan, to tana cikin hali na larura, ta ɗan samu ƴar motsuwa a hankalin. To, da haka ta zauna a majalisin tare da sauran sahabban, ba abu ne wanda zai zama su so shi ba larura. Kada ya zama su ɗin ya yi abin da zai susa ransu, sai ya kula da haƙƙin kowa, ya kula da kuma wato mutunta kowa, su ya tsare nasu wato janibin, ita ma tsare nata janibin. Sai ya ce mata, to ki je ki zaɓi duk inda kike so a hanyoyin Madina, ki zauna ki jira ni, ina zuwa, zan zo na saurare ki. Saboda abin da shi zai iya jura daga gare ta, ba kowa zai iya jura ba. Haka ya zaɓi su gana daga shi sai ita, har kada a samu wani wanda zai ce ta yi masa wani abu ba daidai ba, ta faɗi wani abu wanda ya tada hankalin wani ko wani abu mai kama da haka, shi zai iya jure kayansa. Kala fajalasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha hatta faragat min hajataha, ta je kuwa ta zabi inda take zo din ta zauna, ma'aikin Allah kuma ya cika mata alƙawari, ya je ya zauna a inda ta zauna din, ya saurari duk irin bukace-bukacen ta, kuma ya biya mata bukacin nata. Wa an Anas radiyallahu anhu arwato ga sayyidina Allah rasu Allah kare yadda gare shi. Minti goma sa sun cika. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji fassararsa daga bakin Shaqiqin Malam Abdul Jabbar Malam Musa Al-Qasiyuni, shine sahihi ya fassara ingantacciya. Duk malaman da suka rubutu a tarihin musulunci suna kawo wannan hadisi a babi da yake nuni na tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadhi Iyad a wannan littafi da Malam Sheikh Nasir Kabari ya fassara a wannan babi ya kawo shi. Al-Imam Muslim shi ma a wannan babi na tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi. Al-Imam Ibn Hibban a wannan babi ya kawo shi a cikin sahih littafinsa. Malam Abdul Jabbar yana cewa matar ta je wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi ta, ya biya mata bukata ta ɗa namiji da mace, kana komawa cikin sahih na Ibn Hibban. Hadisi na Malam Abdul Jabbar za a bashi minti goma sa na biyu ko minti biyar. To, shine tun farko shimfiɗar da nayi magana ta gaskiya. A wannan tsari yadda aka tsara, ba a biyo hanyar da zan ba da amsa ba. Tambaya za a iya yin takaice, amma amsa
tana buƙatar a je full stop. Commissioner na addinai a muhadara farko a zaman farko ka faɗi sharuɗan da za a yi zaman nan, wanda yanzu an canja su, an canja su gaba ɗaya. Na zo na tada sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Gaskiyar magana a bayan yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi, yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan. Gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan. In dai zama na Allah ne, abinda na faɗan nan ba amsa ake gudun akwai ko ba a san a ji ta ba. A ga za a tsara da su duk sun yi rangin komai. Yanzu kawai a zo da a zauna da ni a ce minti goma zan warware karatun awa uku, kuma a rana ɗaya ayi a gama wannan zama. A gaskiya ba adalci ko kaɗan a wannan zama. Hanya adalci a koma kasad ɗin da aka kai wa kotu, kasad ɗin da aka kai wa gwamna, kasad ɗin da aka ɓata ni da shi a gari, a tattauna. Sannan duk wata magana ta biyo fassarar mai a shafa ba ta shafe ni ba ta lazumta ta. Don haka a komo ni in faɗi dalilaina, ni na magana ni ya kamata in faɗi dalilaina. Saboda haka ba zan kuma amsa wata tambaya ba ba cikin abinda aka kai wa gwamna ya fito ya faɗa wa duniya ba. Magana ta gaskiya. Sannan mai girma mataimakin commissioner yan sanda, kafin ka fita minti ɗaya da Allah, ina son in ce ma game da maganar da kai ta recording, idan ya zama dan ban san za ka yi wannan jawabi ba, shi yanzu na ɗabi minti ɗaya na yi. Idan ya zama ba a yadda a ɗauka ba, sai dai iya wannan kyamaru da musan ko na suwaye ba. In an gama kuma ba musan me zai fita ba, su kaɗai aka da su ɗauka, mu ba mu da haƙƙin mu ɗauka. To a gaskiya ba zan ci amana ba, na danna na ɗauka don an gana press na wasu shigo nan. Duk da kyamaru nan ba ko ɗaitawa, kuma kyamara za a iya sa ta za a iya hana ta, abinda aka dama shi zai fita. Don haka in an ci a zaman nan dole ba a yadda ya zama ina da record na zaman ba. To zan haƙura yanzu in goge abinda na ɗauka, kuma daga yanzu wannan kuncin duk da ake ganin ya dace kawai a ji, amma ba zan kuma amsa wata tambaya waje ga abinda aka kai kotu, aka kai wa gwamna, aka ɓata ni a gari, yanzu kuma a zo wata magana daban. An gama tsara ta anya aranjin da ba yadda za ta warware a minti goma, minti talatin ma ba zai yi. Kuma a ce a haka alƙawu filin mai maktufan wa ƙara lahu iyaka iyaka an tabtalla bil ma'i, ba zan iya ba. A ɗaure ka ɗaurin butan malam, a jefa ka ba rubani, a ce kakka jiki. Ya kamata a kawo kan maganganun da aka gamsu da su, aka kai wa gwamna, aka kai wa kotu, aka ɓata suna da su one by one. In mun gama a dawo gobe, da annabi bai wuce haka ba, mu yi wata muna yi. Ga littafai nan da na taho da su, duk abin da na taho da shi akwai a nan, duk abin nan tara na fitar da su. In su ne ake son nuna, a tambaye ni ina yake nuna. Saboda an fitar min da wannan, na sani na tsara, kuma nuna kawai guri zan yi, babu tinjan baki ko su su ja. In an yi mun ce ni na ja, fassarar da suke cewa ba daidai ne ba su yi, malaman da suke cewa ta musu baya, din na shirya wannan kan maganganun da aka fitar, aka kai wa gwamna, aka kai wa sarki, aka kai kotu, aka sa a talabijin, aka tunzura jama'a gari. Su kadai za a fara tauna, sannan a tauna wata. In ba haka ba, ba zan kuma amsa wata tambaya ba, don ba adalci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za a maida abin magana zuwa gare su, amma in sun yi wannan minti biyar din saboda waɗannan maganganu da Malam Jabbar ya yi, idan mai girma commissioner yana da wata magana da zai ko ni tsokaci, za a ba shi dama ya yi. Amma abinda shike akwai shine ainihi abinda ike a fahimce ga kowa shine maganganu da malamai da sauran al'ummar musulmi suka ɗauka na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Malam Jabbar yake yi, shine aka zo za a tattauna a kansu. Basu taƙaita akan kawai abinda aka kai wa gwamna ba, cewa aka yi duk maganganun da ike yi na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai cewa ake iya abin da aka gabatar ma mai girma gwamna ba. So don haka ni ina ganin waɗannan abubuwa ya kamata kada mu tsaya muna ta abinnan kauce-kauce. Ya kamata mu fuskanci wannan tambaya ce wacce take straight forward, kai tsaye ga yadda nassin hadisi yake Malam Jabbar, ko ba haka ba? Ga yadda ka fassara, a ina yaya za a yi a fahimci wannan fassarar taka cewa sahihiyar fassara ce,
kuma wannan fassara taka ta kai ga cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai masana ga yanda suka fassara dan kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai kai tsaye, ni na ganin wato misali babu wani abu a cikin wannan fa. Assalamu alaikum. Dazu a jawabaina, kamar yadda ake ganin waɗannan tambayoyi su ne waɗanda muka yi masa, da kansa ya faɗa cewa ta zo ta ne wa annabi kwakwasa, kowa ya ji, ta ce tana sha'awa annabi, kowa ya ji, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta je ta jira shi, kuma ya bi ta inda ta ɓuya, ya biya mata bukata ta ɗa namiji da mace, kuma ya faɗi nambobi a cikin Muslim, ya faɗi nambobi a Bukhari, an ce ya buɗo kuma bai buɗo ba, an ce ya nuna wajen kuma bai nuna wajen ba. Ni kuma ga abin da nake faɗa cewa wannan matar annabi sallallahu alaihi wasallama tattaunawa suka yi, gashi wannan hadisi a cikin sahihin Ibn Hibban, kowa ya ɗauka, suna nan da yawa, Imam Ahmad ya rawaito, Ibn Hibban ya fitar littafai sun fi goma ga sa a ƙasa, amma zan ɗauki guda ɗaya, namba na 4527 cikin sahihin Ibn Hibban, gashi fa khala ma'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yunajiha, annabi sallallahu alaihi wasallama yake banta da ita, yana tattaunawa da ita, hatta qadat hajataha minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hatta gama gayawa annabi sallallahu alaihi wasallam bukatunta, sannan kuma tashi ta tafi. Sannan wayoyin da suka zo kai tsaye sun faɗi ma annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbansa ne, kuma yace ta je ta jira shi, kuma ta je ta zauna din. Amma gashi duniya ta shaida cewa Malam Abdul-Jabbar bai iya nuna abubuwan da ya ambata ba wanda suke batunci ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, yana tananata cewa waɗannan sautukan ba su ne waɗanda aka tattara ba, a mintuna zan ba shi amsa. Wannan sautin duk duniya ta shaida kan cewa shi ne sautukan da aka tattara su guda tara, aka je aka kai wa mai girma gwamna, aka kai wajen jami'an tsaro, duk duniya kuma za ta shaida a kan haka. Koda bayan wannan tattaunawar babu wani abu guda ɗaya da muka fita daga shi cikin waɗannan abubuwa guda tara, dukkaninsu suna ciki, kuma a kansu muka zo mu tattauna, a kansu muka zo mu tabbatarwa da duniya da al'umma kan cewa babu abu guda ɗaya da Malam Abdul-Jabbar ya faɗa cikinsu wanda ya tabbata. Duk zantukansa ne, shi ya ƙage su, shi ya faɗe su, shi ya fassara shi haka, dukkanin fassarar da isa banin fassarar da malamai suka yi. Kai hasali ma wasu abubuwan da yake faɗa babu su a cikin ruwayoyi. Yanzu gashi yana zaune ya ce Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi na Anas ibn Malik cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta jira shi, kuma annabi ya bi ta. Yanzu a littafin da ya zo da shi ya buɗe Bukhari ya nuno wannan hadisin, kaf cikin Bukhari babu wannan hadisin, Muslim ne ya rawaito shi. Hadisin da Bukhari ya rawaito hadisi ne wanda yake na namba 5120, shi ne Anas ibn Malik yake ba da labari kan wata mata ta zo ta ci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Anas ta faɗi wannan maganganun ta faɗa, amma wancan hadisin babu shi a cikin Bukhari kamar yadda ka faɗa. Sannan Malam Abdul-Jabbar, waɗannan abubuwan kai kake faɗa, kake nanawa ta al'umma kan cewa a shirye kake, ko wane ne ya zo ya same ka, ko daga bacci ka tashi a shirye kake akan abubuwan da kake faɗa za ka bada amsa a kai. Amma ga shi karatuttukanka ne, zantukanka ne, maganganunka ne, an danna kuma ka ce ba haka ba, an kunna ka ce ba za ka ba da amsa ba, wannan ina ga kuskure ne. Dukkanin al'umma da ɗalibanka da dukkanin waɗanda suke sauraron mu, so suke su ji gaskiya, so suke su fahimci gaskiya. Idan waɗannan abubuwa ba haka ba ne ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka tuba ka koma izuwa ga hanya madaidaiciya, ko kuma me abin da ka faɗa da bakinka yanzu aka danna ka cewa da ba waɗannan maganganun da yanzu kana kurkuku. A don haka ina amfani da mintunana cewa me ya zaɓi ɗaya daga ciki, ni a mintunana shi ya faɗa da bakinsa, ba hukunci yake masa ba. Waɗannan abubuwa tunda babu su, kai ka faɗa da bakinka, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki a kai. Tunda gashi an zo an baka mintuna goma, an ƙara ma minti biyar, amma ka kasa nuna ba, kaga wanda yake tabbatar da cewa zantukanka ne, kai ka ƙirƙire su, kai ka ƙage su, babu su a cikin wannan littafin namu, domin ga littafinka a zaune a zube, duk ga su nan ka zo da su, amma ka kasa buɗe koda guda ɗaya a ciki, balle ka nuna mana inda waɗannan miyagun zantuka suka zo, balle kuma aka jingina su zuwa ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Uh,
mun zo ƙarshen wannan gaba kuma kamar yadda na faɗa kafin mu je gaba ta gaba domin an ba Malam Abdul-Jabbar minti 5 din sa ya cinye muka mai da abun magana zuwa wajen Malam Kabiru shi ma ya cinye mintunan sa 5 kuma dukkanin mu mun ji irin jawaban da kowannen su ya gabatar kamar yadda na faɗa saboda waɗansu maganganu da Malam Abdul-Jabbar yayi zamun wataƙila mai girma commissioner yana da wani tsokaci in kuma babu sai mu ci gaba A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka faɗa malamai ne suka kawo korafi. Korafin nan a kaset suka kawo shi. Suka kawo shi muka mika mai girma gwamna. Aka tara su aka yi zama da gwamna. Gwamna ya ce ba zai karbi korafi da baki ba. Suka koma suka je suka tattaro suka rubuto suka kawo. To dan a kwashe haso ga mutane a daina an yi ba a yi ba kamata yi musa abinda suka kawo gwamnan nan kowa da kowa ji dan saboda anan kowa zai ji da adalci ko babu abinnan da suke gabatarwa an sa shi ko ba a sa su ba za mu dawo ga shi abinnan ina kalmar da kuka gabatarwa da mai girma gwamna sa su gaba daya mu ji dan al'umma su ji abinnan da kuka faɗa yana ciki sannan kuma wanda